yanzu yaran da ake faredin a je an kama su harkar daban nan da yawa ana yi da su zaka ji wannan ya ce ma shi yayi primary yayi junior secondary school daga qualifying shi kenan karshen karatunsa yara da yawa an za a yi bincike za su faɗa ma cewa su daga iya qualifying suna faɗuwa qualifying shi kenan iyayensu ba su da kuɗin da su biya musu su je su zana jarabawa su je su yi wa aiko ne ko daga iya qualify din shi kenan wannan shine siradan lazi siradin su na karatu shi kenan sun je siratul muntaha to kuma daga nan gurin sun zama hopeless a rayuwa babu wani tsari da ake na abibiye waɗancan yaran da suka faɗi a zo a tallafa musu sai a kyale su shiga garari to daga nan sai shiga wannan mugayen ɗabi'u to nan sai mu tambaye kan shin ita wannan jaraba ta qualifying da shekara da shekaru take fyaɗa yara kuma ta fyaɗa yaran da yawansu za ka ji ana hira da su wani ya ce ma shi daga qualifying bai ƙara yin makaranta ba don Allah mai amfaninta in dai akwai jihohi da yawa da ba sa wannan jarabawar to mai amfaninta na ji daɗi kwanaki da gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti a je a yi bincike a ji dalilin da ya sa yara suke faduwa wannan jarabawar sannan kuma a duba a ga amfanin wannan jarabawa da kuma rashin amfaninta mu dai a zahiri ba abin da ya bayyana gare mu abin da ya bayyana a gare mu gaskiya zan iya cewa in dai har za a iya yin karatu ba tare da ita ba kuma za ta zama misali wani siratsi da yara da yawa ba sa iya tsallakewa daga nan suke faɗa wa'annan mugayen ɗabi'u sannan kuma inda yan gwamnati zo ta biya kuɗaɗe maɗuɗai a ce an biya miliyan 100 kaza yaran da suka faɗi qualifying to dan Allah mai amfanin ta ba ta da amfani mai amfanin ta malam to amma wani abu akar makalla afuwan zan shiga cikin magana sa ka san wato ita kamar rariya ce wacce ake amfani da ita don tace adadin yaran da za su je aji 6 su zana jarabawar SSCE jarabawar gama secondary school ko ba haka ba wato abinda na lura da shi shine gwamnati ba ta da guraben da za ta jefa yaran da suka gama jarabawar secondary school SSCE ka gani to daga ganda ke fyaɗe yaran kenan tunda ba ta da gurabe sai ta yawa kamar abin da ake yi ne yanzu misali ka duba yaran da suka gama secondary school wanda za su shiga jami'a mutum nawa ne suka cike a kwalifa a sunanta a jam za su je misali jami'ar Bayero University za ka iya samun mutum 100,000 sama da haka to amma ita jami'ar Bayero University za ta iya ɗaukar mutum 100,000 ta ɗauka da yawa kila mutum 20,000 saboda haka kaga kenan dole sai an sa wata rariya da za a ƙara tacewa a kuma tacewa to ni dai ina fahimta cewar wala Allah solution ɗin da za a samar shine yadda aka gina junior secondary schools da yawa a baya kuma alhamdulillah wannan gwamnatin tana ta dawo da wayannan makarantun na gaba da secondary school institutions din da an ma rurrufe yawa ko ba a bai da su jami'a ba su zamanto guraren koyon sana'a dan in ni ne gwamna a Kano bari in gaya maka zan mai da Kano ta zamanto jami'ar ta daya kamar yanzu Northwest University ita kadai zan ce ita ce jami'a sannan higher institution zan samu guda daya mallakar Kano dai sai dai ta kasa to ma ta tauna wani program to da sai dai su zamanto guraren koyon sana'a to ka san amma afwan da shin ƙara kai magana da barake kafin mu je kan wannan magana yara suka gama secondary sai su tafi gurin koyon sana'a Ske mai ne ka gidan kowa Africa TV. TV3 tafarkin rayuwa.